Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka a wannan shiri na labaran yamma daga Fahad Limit TV, tashar ku ta ilimi, labarai da fadakarwa. Ga manyan labaran yau. Siyasa, Najeriya. A ƙasar Najeriya, an ci gaba da tattaunawa kan batun tsaro da tattalin arziki. Gwamnati ta jaddada kokarinta na ƙarfafa tsaro a yankunan da ake fama da matsaloli, tare da shirin farfado da tattalin arziki domin rage wahalannayu ga al'umma. Duniya, gabas ta takiya. A Saudi Arabia, an fara shirye-shirye na musamman domin gudanar da ayyukan ibada da kuma karbar baki daga sassa daban-daban na duniya. Hukumomi sun ce ana daukar mataki don tabbatar da tsaro da walwala. Kimiyya da fasaha. Masana kimiyya sun bayyana sabbin bincike game da sauyin yanayi da tasirinsa ga noma da rayuwar jama'a. An ƙarfafa amfani da fasahohin zamani domin rage illan sauyin yanayi. Wasanni. A gasar English Premier League, an buga wasanni masu kayatarwa, inda manyan kungiyoyi suka fafata domin matsayi a teburin gasar. Darasin rayuwa. Nasara tana zuwa ne ga masu haƙuri da jajircewa. Ka dage, ka yi aiki tukuru, sakamako zai zo da yardar Allah. Ka subscribe, ka yi liking, sannan ka yi sharing domin samun sabbin labarai da zarar mun daura.